Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partajen bidiyon ga liking din wannan bidiyon. Irin haka yana sa duk bidiyo muka azo kai saurin ganin shi. Wai yau kun san da mini zo muku. Wai yau kuma gashi ni gani wani gidan jarida wanda ya rubuta cewa kuma Abdulrahman Chani wai campaign ya hitai. Wai campaign ne Abdulrahman Chani ke yi. Kuma a gidan jarida fa to muna nema ga gwamnatin Nijar wannan gidan jarida ya kamata su bincike shi saboda mun dai sani ba mutum bai rubuta mutum bai cewa ni tunani na rubuta ga wannan jarida. A'a, jarida ya kamata a ce matsayinka na dan jarida tunda ku ga gyarawa ku ga batawa ku ke iya sa a zamna lahiya ku ke etar da hitina. Kenan dan jarida ya kamata a ce duk abin da zai rubuta a jaridar shi wanda za a sa kuɗi a saya a ce abu ne wanda ya tabbatar da shi hakan ne. Ba mu sani ba yana da proof ko baya da. Muna so a ce gwamnatin Niger sun bincike wannan dan jarida su ji ina na samu wannan proof din ya gwada musu proof na cewa Chani ya hita wurin campaign. Magana ta biyu, na san dai har da campaign na Chani ya hita. Ku dibi bayan Allah ku ji mutanen gada suka tarbi Abdulrahman Chani. Ba wanda an ka ba dala guda cikin su. Babu wanda an ka aje ma mota aka ce ku to a doke ku akwai kuri kuza. Kuna ganin yanda mutane ke tahiya ƙasa zuwa wurin da za su tarban shugaban ƙasa. Magana ce aka yi ta cikin kwana 2 zuwa 3. Ina ganin da jin Abdulrahman Chani zai zuwa Tawa yalla duka wanda ya jiya magana nan ta wuce kwana 3 da ji ta ba. To cikin kwana 3 din ga kuma ku dibi irin tarban da aka yi mashi a jihar Doso, Tawa, aka zo Agadez. Ku dibi irin tarban da aka wa Abdulrahman Chani. Irin mutane waɗanda aka tara suka tarbe shi. Da haka muna son mu gaya mu shi maki ne ko cikin ruwa kai rawa sai ya ce ka tada mai kura. Mu mun yarda da cewa Abdulrahman Chani ya zo ne saboda gyaran ƙasa. Mun yarda da cewa Abdulrahman Chani president nan ne talakawa. Aka ba shi caku ya ci, an ka ba shi hura ya sha, aka ba shi shayi ya sha. Wannan shine ba irin wanda zaka iya ka faɗi. Duk abin da ka taho da shi in kana so ka yi. To wannan ina ganin ko wani abu ka sawo cikin wannan abi irin wannan mutum ba zai kama shi ba. Saboda mutum ne wanda ya yi tawakkali ga Allah ba mai yi sai Allah. Don haka kenan duk abin da za ku yi makiya ku kuka jima. Muna jiran ku. Ƙawa ƙasa maciji ƙasa an ce ko ba daɗe za a gamu. Niger dai ita ce uwa. Muna son kowa ya sani. 'Yan jarida ku san da cewa ko akwai kuɗi ƙasa, kuɗi sun isko ƙasa. Kuɗi sun isko ƙasa. In ka samu kuɗin ma ba ka da ƙasa, wallahi kai ba kowa ba ne. Da haka 'yan jarida muna so ku zanka adalci, ku zanka yin abun da ya kamata. Mun gani in ka diba ƙawayen jaridun ga masu aiki da na ƙasashen waje, masu aiki na prive. Kamar ina nihin masu aiki da wasu ƙawayen jaridu inda ba na ƙasa ba. Duk abin da za su bayyana wa in kaji sun fara magana ta farko da kyau ƙarshen ta sai ka so sa suka. Don haka wannan abin muna kira ga 'yan jarida waɗanda ya kamata su san cewa duk abin da za ka yi ku diba example ga waɗanda kuka nan kuna ma aikin nan ba za su taɓa duk ɗan jarida da hito ya soki ƙasarsu wallahi za a tsaida shi. Duk ɗan jarida da hito wani wa zai iya zama ajalin shi. Mun gani a ƙasashen Saudi Arabia ire-iren su kasashen Laraba irin su Saudi Arabia duk dan jaridan da hito yayi tusko kasa tai kashe shi na ake yi. Amma mu kasashen mu ba mu ce a kashe ba amma mun hison don Allah don Annabi yan jarida ku san cewa kasa ita ce gaban komi. Ba ka da wani abun da ya wuce maka kasa. Ita ta aje maka ma'ahinnan ka kai gare ka kuma za ta aje maka ƴaƴanka za ta aje maka jikokinka. Dan haka don Allah don Annabi yan jarida muna kira gare ku ayi adalci. Assalamu alaikum.